Majalisar Koli ta Shari'a Musulunci a Najeriya ta sake yin kira da a cire shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Josh Amupitan gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. A cewar majalisar akwai zargin wata takarda da ake alakantawa da shugaban hukumar ta INEC wadda take kunshe da kalaman da majalisar ta bayyana matsayin masu nuna wariya ga musulmai, lamarin da ta ce ba za ta amince da su ba. Shugabannin majalisar shari'ar musuluncin sun kuma yi gargadin cewa musulman Najeriya ba za su amince da sahihancin zaben shekara ta 2027 ba idan har aka gudanar da su karkashin jagorancin mafitan ba tare da an warware zarge-zargen da ake masa ba. Sun kuma bayyana cewa ɗaukar wannan matsaya na da muhimmanci domin kare zaman lafiya, adalci da amincewar jama'a ga tsarin zaben ƙasar. Majalisar ta kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki matakan gaugawa ta hanyar gudanar da cikakken bincike, tare da tabbatar da cewa hukumar ta INEC ta ci gaba da kasancewa hukuma mai zaman kanta wadda ke aiki ba tare da nuna son kai ba ko kuma bambancin addini ba. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto hukumar ta INEC bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba domin mayar da martani kan zarge-zargen da majalisar kolin ta shari'a musulunci ta yi mata ba.